Assalamu alaikum, barkamu da zuwa. Kamar da kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin shirin lafiyar yaro, inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu duka cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan menene hyperthermia da kuma yadda zaki magance matsalar hyperthermia a gida kafin ki karaso asibiti. Abu na fari da ya kamata mace ta fahimta shine hyperthermia yana nufin hawan zafin jikin jariri ko kuma yaro za a ce ba, hawan zafi irin anything above 37.5. Ya zaki ki gane wannan? Akwai na'ura da ake kira thermometer inda ake amfani da shi domin a gwada zafin jikin yaro. Kar ku abin za mu yi dropping link namu wanda muka video akan yadda zaki gwada zafin jikin jaririn. Idan kika duba a wannan video zaki ga yadda zaki gwada zafin jikin ki. Kuma mun faɗa classification na yanayin zafin jikin normal, abnormal da dai sauransu. Amma anything above 37.5 a jikin yaro yana nufin yaro na is hyperthermic. To idan yaro shi hyperthermic ne, me ya kamata ki a matsayin ki na uwa? Abu na fari da ya kamata ki shine ki exposing nashi, ki cire kayan shi. Idan yana da hula ki cire hula, ki cire safa, daga shi sai pampers zaki bar shi. Idan jariri ne sai ki bar shi a buɗe. After 30 minutes sai ki zo ki ƙara gwada body temperature shi. Idan still kika ga temperature bai dropping ba, so idan akwai window zaki iya buɗe window. Idan akwai fan a kusa zaki iya kunna fan, ko in akwai AC zaki iya kunna wa yaron AC, amma ba wai irin abin kawancin sosai da sosai ba. Kuma kar aje shi a setting fan, in aje shi dan gefe da inda iskan zai na bige shi. To hakan zai taimaka yayi dropping na zafin jikin. Idan still especially kuma idan zafin jikin sosai ne above irin 38.8 da dai sauransu nan, kuma kafin ki zo asibiti dai abin da ya kamata ki, saboda idan har zafin jikin ya dinga hawa continuously zai iya kawo yaro illa, inda yaro zai fara jijjiga da dai sauransu har ya haifar da matsalar kwakwalwa. Sai sa na da matukar muhimmanci idan ke mahaifiya ne kika yi encountering cewa yaron ki is hyperthermic, to abu na fari da ya kamata ki shine ki exposing nashi, ki cire kayan jikin shi, ki bar shi ya sha iska, saboda kar zafin ya ci gaba da hawa yana rufin kafin ku karzo asibiti mafi kusa da ku. To idan kuma yaron ba jariri bane, ya dan girma, me zaki mishi? Abu na fari da zaki iya ki mishi shine, a yara jarirai in yawanci ba cika yin responsible saboda zai iya dropping da wuri sosai. To amma idan yaro ya girma kenan, ya fi irin ya kai irin 3 months 6 months da sauransu zaki yi tafi sponge naki. To amma kuma yanzu a wannan a neonates muka yanzu a matakin yaro da ya girma, wannan mun yi magana ne akan jariri under 30 days kenan. Amma idan yaro ya girma anything above 30 days to har shekara 6 12 da dai sauransu, ga abin da ya kamata ki. Idan kika monitoring temperature yaron ki, kika ji zafin jikin yaron ya yi sama sosai irin above 37.5 irin 38 39, to idan an bari temperature ya dinga hawa zai zo ya affecting kwakwalwa, ya sa yaro ya fara jijjiga da dai sauransu. So abin da zaki na fari shine zaki cire kayan yaro naki expose nashi, ki bar shi daga shi sai ka jira wani ko kuma wani abu makamancin haka. Idan akwai abu mai sanyi zaki iya ba yaron abu mai sanyi ya sha da dai sauransu don ya dan yi cooling nashi. Idan still temperature ya abin nan bai sauka ba, zaki iya ki abin nan yayi wanka, wanda zai iya tafiya yayi wanka ne, in ba zai iya tafiya yayi wanka ba zaki sa towel, tafis ruwa ne, ina nufin ruwan tap haka, normal ruwa, ba ruwa mai sanyi sosai ko kuma mai zafi ko wani abu makamancin haka ba. Zaki saka kamar towel ne sai ki saka ki dan shafa a jikin yaron ki, ba wai ruwa jikab sosai nan ba, amma kuma ba too dry ba. Zaki abin nan, amma za mu yi bidiyo musamman insha Allah yadda zaki yi tafi sponge na jikin jaririn ki idan kina gida kafin ki karasa asibiti, yadda temperature ba zai na hawa ba. To idan kika yi waɗannan matakai zaki kunna mishi fan, sai ki bar shi iska yana abin nan, insha Allah body temperature zai sauka. Idan haka ya dinga persistent bai sauka ba, duk da cewa za ku yi waɗannan abubuwan, ba wai yana nufin ba za ku je asibiti ba. A wannan mataki ne da zaki na fari kafin kika yaron ki asibiti. Zaki iya abin nan, kuma mun temperature da kika yi recorded din kamata ya a ce kin document a wani waje inda yake zo asibiti. Zaki iya bada cewa at time kaza temperature shi kaza haka ya kamata abin ya zama. Ba wai kice yaro yana zazzabi, wani ma zaki kalla yana zazzabi a dauko barko a rufa mishi, a saka mishi kayan masu nauyi da suwawa, sai ki kalla har yaro ya zo ya fara jijjiga da dai sauransu. Wani ma har ya zo ya affect kwakwalwar shi kafin nan za a ɗauko a kawo asibiti da dai sauransu. Sai sa waɗannan matakai da na ɗauka na faɗa muku, idan har kuka bi insha Allah ba zai sananta wanda har zai zo ya affect kwakwalwa ba. Kuma yana daga cikin irin mataki da na fari da zaki ɗauka kafin ki kawo yaron ki asibiti. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa saboda mu sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bye bye.